Wata babbar kotun shari'ar musulunci da ke Kano ta tura wata mata da sabon mijinta gidan yari na tsawon mako guda bayan ta amsa cewa ta yi aure akan aure. Kotun da ke zamanta a Post Office karkashin jagorancin mai shari'a Muzammil Tanko Sauran Dinki ta yanke wannan hukunci ne bayan jin karar da wani magidanci ya shigar yana zargin matarsa da yin aure da wani mutum duk da cewa bai sake ta ba. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Dala FM ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a unguwar Tudun Murtala da ke Kano lokacin da mijin ya kai ziyara gidan matarsa inda ya iske wani mutum kwance a kan gadonta. A cewarsa sai da ya tambaye su matsayinsu inda matar ta ce mutumin da ke kan gadon dan uwanta ne, amma daga bisani mijin ya gayyato makwabta suka zo suka shaida abin da ke faruwa kafin ya garzaya kotu domin shigar da kara. A gaban kotun mijin ya bayyana cewa har yanzu yana da aure da matar kuma har kwana biyu da suka gabata suna tare da ita. Sabon mijin kuwa ya ce matar ta faɗa masa cewa ba ta da aure kuma ya biya sadaki naira 100,000 kafin a ɗaura auren. Daga nan ne kotun ta buƙaci jami'an tsaro su tafi da su, sai dai bayan umarnin matar ta ce za ta yi bayani dalla-dalla, sai ta bayyana wa kotu cewa hakika ta yi aure akan aure sannan ta nemi gafara. Mai shari'a Muzammil Tanko Sauran Dinki ya ce wannan laifi ne mai tsanani a shari'ar musulunci, sannan ya bayar da umarnin a tura su gidan gyaran hali na tsawon mako guda domin horo da nazari.